Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. To yau za mu yi bayani ne akan ƙaiƙayi na gaban mace. Mata da yawa ƙaiƙayi yana damun su, sun rasa menene mafita. 'Yar uwa idan har za ki bi waɗannan hanyoyin, to insha Allahu za ki rabu da ƙaiƙayi na jikinki da yake damunki kuma kin rasa mafita. Sa'annan ki bi waɗannan hanyoyin domin kiyayewa da kamuwa daga ƙaiƙayin gaba. Ƙaiƙayi a farjin mace na daga cikin matsalolin da mata da yawa ke yawan fuskanta. Wani lokacin yana da sauƙin magani, wani lokacin kuma alama ce ta babban matsala da ke buƙatar kulawa. Don haka yana da muhimmanci mace ta fahimci me yake haddasa mata ƙaiƙayin gaban da kuma yadda za ta kare kanta daga wannan matsalar. Ga dalilan da suke haddasa ƙaiƙayin gaba. Cutar bacteria yana iya kawo ƙaiƙayin gaba tare da fitar da farin ruwa mai kauri kamar nono, kuma yana iya kawo ƙaiƙayi tare da fitar da wari mara daɗi a gaban mace. Wasu cututtukan da ake ɗauka ta jima'i na iya kawo ƙaiƙayin gaba da warin farji da kuma zubar ruwa mai wani kalan launi. Rashin tsafta, yin amfani da pant guda ɗaya na tsawon lokaci ko rashin tsafta bayan al'ada da yin fitsari ko bayan an gama jima'i. Amfani da kayan tsafta marasa dacewa, sabulu, turare ko man shafawa da ake amfani da shi a gaban mace na iya jawo ƙaiƙayi. Ƙaiƙayin jiki, wasu mata jikinsu baya jurewa wasu kayan wanka ko pant, hakan na iya kawo ƙaiƙayi. Bushewar gaba, musamman mata masu tsufa ko lokacin rashin ni'ima. Bushewar gaba na kawo ƙaiƙayi da zafi. Illolin da idan aka yi watsi da ƙaiƙayin gaba yake kawowa: yana iya rikiɗewa ya zama ciwon mahaifa, yana iya kawo ciwon mara da zubar jini ba tare da yin al'ada ba, zai iya haifar da matsalar haihuwa idan cutar ta wuce gona da iri, yana iya kawo kunya da damuwa ga mace a rayuwarta ta yau da kullum da kuma lokacin aure. Hanyoyin kariya daga tsaftar gaba: a dinga tsaftace farji da ruwan santsi ba tare da amfani da sabulu mai ƙamshi ba. Canja pant akai-akai, kada a sa pant ɗaya na tsawon lokaci ba tare da an canja ba, musamman idan an yi zufa ko bayan motsa jiki. Gujewa sabulai ko turare ko man shafawa, kada a yi amfani da turare ko ciki kusa da farji. Amfani da pant mai auduga wato cotton ya fi taimakawa wajen shan zufa da kuma rage ƙaiƙayi. Cin abinci mai kyau, kayan marmari da abinci mai gina jiki suna ƙara ƙarfin garkuwar jiki. Sai kuma neman shawarwarin likita. Idan ƙaiƙayin ya yi tsanani ko kuma ya fi makonni biyu, dole ne mace ta je asibiti don gano matsalar da ke tattare da ita. A ƙarshe, ƙaiƙayin gaba ba abu ne da za a raina ba. Wani lokacin alamar matsala ce ko cututtukan sanyi. Idan mace ta kula da tsafta, ta guji amfani da kayan wankewa marasa dacewa da kuma ringa neman shawarwarin likita, za ta iya kare kanta daga wannan matsalar. Allah ya ba mu dacewa ya kuma ƙara mana lafiya baki ɗaya.